Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu yau kuma mun zo muku da mujarrabin magani akan ciwon shuga. Ciwon sugan nan ko wanda yake sa baƙi, ko wanda yake sa rama, ko nauyin jiki, ko wanda yake sa faffashewar fata, insha Allahu duk yadda ya kai da kama, duk yadda ya kai da ƙarfinsa, insha Allahu idan an bi waɗannan hanyoyin bi iznillahi ta'ala za a rabu da ciwon suga har abada kamar ba a taɓa yin shi ba. Da farko insha Allahu mutum zai je ya samo ganyen mangwaro mai kyau, kamar yadda kuka gani gashi nan mun ɗebo. To idan mutum ya zo zai zo ya zuba ruwa kamar kimanin lita 3 ko kamar kimanin lita 6 ko kamar kimanin lita 7, ya danganta da yawan ganyen da ya samo. To insha Allahu idan ya samo wannan zai dafa ruwan nan, idan ruwan ya tafasa zai bar shi ya ƙara tafasuwa tsawon minti 5. To daga nan mutum zai zuba wannan ganyen mangwaron. In ya zuba ganyen mangwaron, shi ma ganyen mangwaron in ya tafasa za ka ƙara barin ya minti 5. To daga nan mutum sai ya zuba mutum zai zuba man zaitun original ɗan misira. Shi ma idan ya tafasa bayan zubawarka ba ka bar shi kamar minti 5. Amma lokacin da aka zuba man zaitun ɗin nan a bi a hankali, ba a rufewa. Za a bar turarin ya dinga fita. To idan ya dafi ya kai wannan minti 5 ɗin, to insha Allahu za a samu a juye shi a cikin kwano ko botiki ko ƙarfe ko wani abu. Ba a zubawa a cikin roba, don in an zuba a cikin roba gaskiya ya tashi aiki. To haka za a dinga sha, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da daddare. Ana shan shi ne har tsawon sati 2 ko kwana 13 ko kwana 15. To bi iznillahi ta'ala ciwon suga duk inda yake, in Allah yadda idan aka yi ma mai wannan abun bi iznillahi ta'ala in ya je gwaji insha Allahu za a ce masa babu wannan ciwon. In Allah yadda ya tafi har abada, babu shi, babu alamunsa insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alramma wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin Rauhanai Zaria.